Assalamu alaikum ɗan uwa masu koyo. Yau mun zo za mu yi nazarin wasu kalmomi da ake kira natural edible fruits, wato ‘ya'yan itatuwa da muke amfani da su wanda abun kayan marmari wanda muke amfani da shi wanda yake daga Allah ne, natural. Na'am, na farko ma da abin da ake ce ma down palm fruit. Down palm fruit goruba, da Hausa ana cewa goruba da Turanci down palm fruit, da Hausa goruba. Sai kalar mu ta biyu ma da mene? Palmyra fruit, ko ka ce daily palm fruit, ma'ana giginya. Palmyra fruit, giginya. Misali, the pleasant smell of Palmyra fruit pleases my mind. Mun gane abin da ka ce shine a ƙanshin giginya yana faranta min rai. Sai na uku muna da abin da ke ce ma wild star apple. Wild star apple, ko ka kira shi African star apple, ma'ana agwaluma. Haka ake kiranta da Turanci, ko ka ce wild star apple, ko ka ce African star apple, ma'ana agwaluma da muke sha. My wife likes taking African star apple or likes wild star apple. Tana son agwaluma kenan. Sai na hudu ma da abin da ke ce ma balanite fruit, ko ka kira shi desert date fruit, shine addu'a. Addu'a dai da muke sha, wacce za ka ganta ana ma magani da ita sosai, wacce ake tsotsanta. Addu'a za ka kwallanta ana tsotsan shi haka ana sha, magani ne na abubuwa sosai. Ana kiranta a Turanci balanite fruit, ko ka ce desert date fruit. Go and buy balanite fruit for me. I would like to take balanite fruit because it is medicinal. Misali. Sai na biyar ma da abin da ke ce ma juju fruit. Juju fruit shine magariya. Magariya kowa san ta wanda ake shan ƴaƴanta. Suma so da ake ta Turanci juju fruit. Wasu ce kun ga a farcin kana iya cewa jujubi, amma dai wanda ya fi kawai ka ce juju fruit, amma in ka ce jujubi fruit ma duk furcin yayi. So da haka magariya. To wannan su ne natural edible fruit ɗinmu na yau. Na gode, mu haɗu a na gaba.